kamar yadda kace zan kira ka na kira ka, amma da alama ba ka daraja ɗan adam. Ba tare da ka mun bayani ba ka cutar da ni, ka kashe wayanka yayin da nake kokarin kiran ka. Ko da ni na cutar da kai to ka cancanci haka. Kamal, kuka kake? Lafiya me ya faru? Fa'iza, ina son ki. Amma ya za a yi na cire ki a cikin zuciyata? Ina son da daina tunanin ki. Ina so in daina son ki. Ki haƙuri da kalaman da na faɗa miki. Amma maganar gaskiya ba ki san da ba. Sai dai ni na san ki. Ina son ki. Amma sai dai kashi. Sai dai kashi me? Sai dai me Kamal, ka faɗa min mana. Kin fi ƙarfi na. Na yi kaɗan da na ce ina son ki. Ke matar manya ce. Wayyo Allah. Ina ma na mutu da daina jin raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata. Ina son in daina